Kai, kai ne horo wanda ake malakabi da cin hanci da rashawa? Ni ne, kai kuma kai waye? Kai, ni kake ma wannan tambaya? Suna na ƙwallon shege wanda ake wa laƙabi da ƙanin shedan. Ni ne wanda na ƙirƙiri cutar COVID-19. Na ji kwanakin baya an ce an ganka a wajen budurwata. Kai, ni za ka mara? Sunana Horo, wanda ake malakabi da cin hanci da rashawa. Duk wani cin hanci da kaga ana yin shi, kowace ƙasa ni ne na ɗaure gindin a yi shi. Ni ne ke ba da gudunmawa, kuma ni ne nake tabbatar da a yi shi. Wannan dalilin ne yasa ake ce mini Horo, kuma cin hanci da rashawa. Ka sani ni ma shegen ne. Kai, ni zan yi magana ka yi? Idan kai shugaban 'yan cin hanci da rashawa ne na duniya, ni kuma ni ne ɗan ta'addan duniya. A ƙofar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Amerika, inda sojoji miliyan 100 ke gadi, ka sani na yi kisa a nan, kuma na yi kisa a fadar shugaban ƙasa. Na yi a ta Italy, na yi a ta Faransa. Kai, ni za ka gwada ma kai ɗan cin hanci da rashawa ne? A cikin iskan duniya, ka faɗa min kai lamba nawa ne, amma ni lamba 1 ne. Wai hanni za ka nemi masoyiyata saboda kai ɗan cin hanci da rashawa ne? Na rantse da Allah, yau sai na kashe ka, na buga maka ƙaho a maƙogwaro, ko kuma in sace ka mu je mu canye namanka. Dan Allah kai hankuri, wallahi auren sanna na je mu kulla ni da ita. Wayyo Allah na. Ni auren uwarka za mu kulla ni da ita? Wallahi yau sai na kashe ka. Mu tafi kawai, ka shiga mota. Na shiga uku, ni Horo, cin hanci da rashawa. Dan Allah kai hankuri. Wayo, dan Allah ƙwallon shege kai hankuri. Ni shege ne, Kur'ani sai na kashe ka.